saboda haka muna jan hankali ga 'yan uwanmu 'yan kasuwa, musamman manyan 'yan kasuwa da suke sayan kayan abinci da kayan bukata na yau da gobe na al'umma, su je su ɓoye domin farashin abin ya hauhawa, sannan su fito suna sayarwa yadda suka ga dama. Su ji tsoron Allah, su ji tsoron Allah ranar da za su tashi gaban Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ya bujiro musu da dukkan abin da suke takama da shi a duniya bai kuma amfane su ba. fa amma man utiya kitabahu bi shimalihi fa yaqulu ya laitani lam uta kitabiya wa lam adri ma hisabiya ya laitaha kanat alqadiya ma aghna anni maliya halaka anni sultaniya. Wanda duk aka bashi littafin sa a hannunsa na hagu, a wannan ranar zai rika cewa ya kaicu, ya laitaha kanat alqadiya, ina ma mutuwa ne ƙarshe. Ma aghna anni maliya, dukiyata bata wadatar min komai ba, abinda na rika tarawa a nan duniya ina taskakewa bai min amfanin komai ba a nan lahira. Halaka anni sultaniya, ikon da nake ji da shi a nan duniya a yau na neme shi na rasa. To a lokacin ne Allah subhanahu wata'ala zai ce wa mala'iku khuzuhu faghulluhu thumma al-jahima salluhu thumma fi silsilatin zar'uha 70 zira'an fasluku innahu kana la yu'minu billahi al-'azim wa la yahuddu 'ala ta'amil miskin falaysa lahu al-yawma hahuna hamim wa la ta'amun illa min ghislin la ya'kuluhu illa al-khati'un. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa mala'iku ku kama shi ku daure shi, ku ƙuƙumce shi, ku haɗa hannayensa da ƙafafuwansa a wuyansa, ku ɗaure shi tamau. Thumma al-jahima salluhu, sannan ku jefa shi wutar jahim. Thumma fi silsilatin zar'uha 70 zira'an fasluku, sannan ku saka shi a cikin sarƙa da kamun ta zira'i 70 ne na mala'ika, ku sa shi a ciki ku ɗaure shi. Allah ce saboda bai imani da Allah mai girma ba, kuma baya kwadaitarwa akan ciyar da miskini, baya taimakawa, baya burin wani ya taimaka, ba ma ya sanya ga wani yana taimakawa balle yayi umarni a taimaka. La yahuddu ala ta'amil miskin, yana ganin mabukata cikin bukata, amma shi yana ta kokarin yaya za su shiga cikin matsala. Dan kasuwa ya bude shagonsa yana sayar da kaya, da 12 tayi sai ya ce a rufe. Da an dawo da yamma sai a samu ya ƙara kuɗi, gobe tana yi sai ka ji ya ƙara kuɗi. Wannan me yake nufi? Baya son ya ga mutane cikin sauƙi, buƙatarsa ce kawai a gabansa. Wala yahuddu ala ta'amil miskin. Allah ce falaysa lahu al-yawma hahuna hamim, a yau anan ba shi da wani aboki, ba shi da wani makusanci. Wala ta'amun illa min gislin, ba shi da wani abinci da zai ci sai na mugunyar 'yan wuta. Saboda haka yana tare da 'yan wuta suna cin mugunyar junansu. Saboda haka ashe kaga duk abin da zaka tara, komai yawansa, duk wani matsayi da zaka samu saboda ka tara dukiya, a ranar gobe kiyama ran da zaka tsaya gaban Allah ba za ta amfane ka ba. Ba za ta amfane ka ba, za ka yi nadamar abin da ka je ka iske gaban Allah subhanahu wata'ala ranar da nadama ba za ta yi maka amfani ba. Saboda haka muna kira ga 'yan kasuwa su tausaya wa al'umma, su daina yawan ƙare-ƙaren farashi ba gaira ba dalili. An baka dama ka sayar da abin da ba za ka faɗi ba, ba za ka cutu ba, amma kada ka yi abin da za ka jawo wa mutane wato shiga wahala. 'Yan uwanka wanda kuka yi tarayya a komai tare da su, amma Allah cire maka tausayi a cikin zuciyarka, wannan babu shakka ba ɗabi'a bace ta mumini.